Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Kotu za ta yanke hukunci kan wanda ake zargi da kashe Hanifa Abubakar. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yaƙuri da Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun dora. A ranar Alhamis ne ake sa ran wata babbar kotun jihar Kano a arewacin Najeriya za ta yanke hukunci bisa kisan da aka yi wata ƙaramar yarinya, Hanifa Abubakar. Ana zargin malaminta Abdulmalik Tanko ne ya sace ta a watan Disamba shekara 2021 tare da kashe yarinyar mai shekara 5, kana ya binne gawarta a gidansa. Kisan nata ya ja hankalin duniya inda dubban mutane ciki har da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari suka yi tur da shi. Bayanai sun tabbatar da cewa wasu mutane ne suka ɗauke ta a babur mai kafa uku da ake kira da a daidaita sahu, bayan ta dawo daga makaranta akan hanyarta ta zuwa gida inda suka tafi da ita. An ta neman ta da cigiya amma sai bayan kwana 46 aka ji ɗuriyarta. A watan Janairu ne aka gano gawar yarinyar da aka sace a ranar 4 ga watan Disamba shekara 2021. 'Yan sanda sun tono gawar tata wadda ake zargin Abdulmalik Tanko mai makarantar Noble Kids Academy ya binne a wani rami. An zarge shi da haɗa baki da Isyaku Hashim da matarsa Fatima Jibril da laifuka da suka haɗa da haɗa baki wajen aikata laifi da satan mutum da kuma tsare yarinyar da suka sace ba tare da amincewarta ba da kuma kisan kai. An kwashe kimanin watanni 6 ana shari'ar wadda mai shari'a Usman na Abba yake jagoranta. Yadda ake zaman shari'ar: an fara zaman kotun a ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba. Tuna a gabatar da waɗanda ake zargi su 3 a gaban kotun. Barista Musa Lawan, kwamishinan shari'a na Kano, shine ke jagorar lauyoyin gwamnati. Ita kuma barista Aisha Muhammad tana jagorantar lauyoyin da ke kare Abdulmalik Tanko da sauran mutum 2 da ake zargi da hannu a kisan Hanifa Abubakar. Ta yaya aka gano Hanifa? Tun lokacin da lamarin ya faru ne a kaddamar da binciken haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro na farin kaya da na DSS da 'yan sanda da jami'an civil defense. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano ya shaidawa manema labarai a ranar da aka gano gawar tata cewa jim kaɗan bayan sata Hanifa sai barayin suka kira iyayenta suna neman kuɗin fansa har kimanin naira miliyan 6. Bayan samun rahoton ne sai kwamishinan 'yan sanda na jihar ya haɗa taron gaggawa na manyan shugabannin tsaro don gano cewa an gano ƙarin dabarun tabbatar da tsaro a jihar Kano. Daga nan kuma sai rundunar 'yan sanda ta tayar da tawagar kankace kwabo wato operation pop ada don tabbatar da kamo waɗanda suka sace yarinyar. Da aka ci gaba da bibiya aka yi ta aiki da har nasara ta kai ga kama mutum 2 da farko, wato Abdulmalik Muhammad Tanko mai shekaru 30 da abokinsa Hashim Isyaku mai shekaru 37 da suke unguwar Tudun Murtala, kuma jami'an DSS suka yi nasarar kama su, inji DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Daga binciken da aka fara ne Abdulmalik ya tabbatar da cewa Hanifa ɗalibarsa ce, tana karatu a makarantar da yake koyarwa a Kwanar Dakata. Ya sace ta ne, ya kai ta gidansa ya ɓoye ta har kimanin sati 2, ya kuma nemi a bashi kuɗi har naira miliyan 6. A ranar 18 ga watan 12 da ya fahimci ana so a gano cewa yarinyar tana tare da shi, don har gidansa ana ta bibiya an je, sai ya gaya mana wato 'yan sanda cewa ya ba ta guba ta sha ta mutu. Daga nan sai suka haɗa baki da wancan abokin nasa Hashim, suka ɗauke ta suka sa abu suka kai ta wannan makarantar, suka yi tono suka binne ta kamar yadda kakakin 'yan sandan ya ce. DSP Kiyawa ya ƙara da cewa sai a yau 20 ga watan Janairu shekara 2021 ne muka yi nasarar kamo su. Kakakin 'yan sandan ya ce sun fara yi wa Hashim tambayoyi ne inda ya tabbatar da cewa hakika Abdulmalik ya neme shi ya taya shi wani aiki,
cewa akwai abin da za su je su binne a buhu, kuma ya taimaka masa wajen yin tonon a cikin makarantar suka kuma binne. Sannan ya gaya wa 'yan sanda cewa kafin ma wannan lokacin shi Abdulmalik ɗin ya samu Hashim da wata Fatima Jibrin Musa mai shekaru 27 da ke zaune a tudun Murtala. Ya kuma ce musu su je su sato masa wannan yarinya, amma sun ce daga baya sun gaya masa ba za su yi ba. To duka nan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka sai ka danna mana alamar lakin. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.